Wata rana wani babban baƙin ciki ya faɗa musu. Mahaifiyarsu ta fara rashin lafiya sosai kuma ba ta iya ci gaba da yin aiki kamar da. Hakan ya sa suka shiga cikin mawuyacin hali. Ba su da kuɗin da za su ci abinci, balle kuɗin makaranta. Sadi ce, Usman da Hannatu sun kasance 'yan uwa ne da suke matuƙar son juna. Suna zaune da mahaifiyarsu a wani ƙaramin gida a cikin unguwa. Mahaifiyarsu tana aiki tuƙuru don ta ciyar da su da kuma biya musu kuɗin makaranta. Usman yana da buri mai girma. Burinsa shi ne ya zama likita. Yana so ya taimaki mutane marasa lafiya. Hannatu kuma tana so ta zama malamar makaranta domin tana so ta dinga koyar da mutane kamar yadda aka koyar da ita. Dukkaninsu biyu suna da ƙwazo a makaranta kuma suna da ƙima da martaba da mutuntawa. Kowa yana ji da su, suna karatu sosai kuma malamansu suna yaba musu koyaushe. Wata rana wani babban baƙin ciki ya faɗa musu. Mahaifiyarsu ta fara rashin lafiya sosai kuma ba ta iya ci gaba da yin aiki kamar da. Hakan ya sa suka shiga cikin mawuyacin hali. Ba su da kuɗin da za su ci abinci, balle kuɗin makaranta. Usman ya ji tsoro sosai domin ya san cewa idan ba su ci gaba da zuwa makaranta ba, burinsu ba zai cika ba. Hannatu ma ta yi baƙin ciki, amma ta kasance mai ƙarfin hali. Usman duk da ƙuruciyarsa ya yanke shawarar cewa dole ne ya yi wani abu. Ya fara tunani mai zurfi. Wata rana ya yanke shawara, ya tafi kasuwa ya nemi aiki. Ya samu aikin ɗaukar kaya a wani shago. Aiki ne mai wahala kuma yakan yini yana yin sa, wanda idan ya dawo gida yakan dawowa a gajiye. Usman ya jajirce sosai yana yin aikinsa. Yana kula da mahaifiyarsa da kuma ƙanwarsa Hannatu. Duk da wahalar aiki, Usman bai taɓa daina karatu ba. Kowane dare bayan ya dawo daga aiki, zai zauna da Hannatu su yi karatu tare a ƙarƙashin hasken fitilar. Zai zauna su yi karatu a hasken fitilar man fetur. Hannatu za ta taimaka masa da darussan da ya rasa a makaranta. Shi kuma Usman zai koya mata abubuwan da ta manta. Suna taimakon juna kuma wannan ya sa karatunsu ya ci gaba duk da cewa ba kullum suke zuwa makarantar ba. Shekaru suka shuɗe kuma Usman ya ci gaba da aiki tuƙuru. Ya tara ɗan kuɗi kaɗan daga cikin aikinsa. Yanke shawarar sayen littattafan koyarwa. Ya kuma fara koya wa yaran garinsu karatu. Yana koya musu lissafi da rubutu har ma da karatu. Hakan ya sa ya zama sananne a unguwar, kuma mutane sun fara yaba masa saboda ƙoƙarinsa. Wata rana wani babban farfesa daga jami'a ya zo ziyarar unguwarsu. Usman ya ji daɗin zuwansa domin yana so ya ga mutum mai ilimi. Shi ma farfesan da ya samu labarin Usman, sai ya ji yana sha'awar Usman ɗin sosai a zuciyarsa domin yana son yara masu basira, kuma ya yanke shawarar gwada shi. Ya tambayi Usman tambayoyi masu zurfi game da kimiyya da lissafi. Usman ya amsa duk tambayoyin da farfesa ɗin ya yi masa cikin gaskiya da basira. Farfesa ya yi matuƙar mamaki da basirar Usman. Farfesa ya yanke shawarar ba wa Usman cikakken tallafin karatu a jami'a, wanda zai biya masa komai daga farko har ƙarshe. Usman ya yi farin ciki sosai har ya kasa magana. Hannatu ma ta yi farin ciki sosai kuma suka rungume juna da hawayen farin ciki. Usman ya shiga jami'a kuma ya yi karatu tuƙuru fiye da kowane lokaci. Daga ƙarshe ya kammala karatunsa na likita kuma ya zama Dr. Usman kamar yadda yake buri. Ku ci gaba dai da danna min subscribe da alamar ƙararrawa a Voice of Sadi domin samun daɗaɗɗen labarai na da zarar na ɗora. Ku min sharing da comment da kuma like, don hakan shi yake ƙara min ƙwarin gwiwa wajen kawo muku daɗaɗɗen labarai na har ma da tatsuniyoyi. Amina kuma saboda ƙwazonta da kuma taimakon Usman. Ita ma ta samu ci gaba da makaranta. Ta yi karatu mai tsayi kuma daga ƙarshe ta zama malamar makaranta. Tana koyar da ƙananun yara cikin basira da ƙwarewa. Dr. Usman ya ci gaba da taimakon iyalinsa. Ya gina wa mahaifiyarsa sabon gida mai kyau kuma ya ci gaba da kula da ita. Ya buɗe wani asibiti kyauta a unguwarsu kuma yana taimakon mutane marasa lafiya
ba tare da karɓar kuɗi ba. Malama Hannatu kuma tana koyar da yara a makarantar unguwarsu, tana ba su ilimi mai kyau da nagarta. Labarin Usman da Hannatu ya koya mana cewa ko da akwai cikas, idan mutum ya tsaya tsayin daka kuma ya yi aiki tuƙuru muka kuma taimaki juna, za mu iya cimma dukkan burikanmu. Kuma mafi muhimmanci, kada mu manta da waɗanda suka taimake mu a lokacin wahala. Wannan shi ne ƙarshen labarin Usman da Hannatu.